Tsawon zamani, ɗan adam yana da muradin gina muhalli saboda zama ko kuma don wasu dalilai. Dubbannin shekaru da suka gabata, gini mafi tsayi a duniya shine tudun dalar daular Misra. Daga nan aka ci gaba da samun sauye-sauye har zuwa ƙarni na 21 inda aka fara samun gine-gine masu tsayi wato skyscrapers. Zuwa shekarar 1931, gini mafi tsayi a duniya shine Empire State Building wanda ke birnin New York na ƙasar Amurka. Amma daga baya aka yi ta bijiro da gine-gine masu tsawo. Daga shekarar 2010 zuwa yanzu, gini mafi tsayi a duniya yana saharar yankin Gabas ta Tsakiya cikin haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Marigayi Sarki Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ya bijiro da tunani tare da muradin aza birnin Dubai kan gaba cikin jerin guraren yawon buɗe ido da shakatawa a duniya. Mashawartarsa da hadimai da sauran ma'aikata suka shiga aiki gadan-gadan domin ƙirƙiro gini mai ban al'ajabi wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin ɗan adam. An gabatar masa da wannan taswira kuma ya dace da muradin sarki. An fara aikin ginin tun shekara ta 2004 sannan aka buɗe a shekara ta 2010 tare da raɗa masa suna Burj Khalifa. Tonight was a finale for a building that began 6 years ago. Tsawon shekaru 6 da aka kwashe ana ginin wannan bene, sama da leburori 12,000 ne suka yi aiki a kowace rana a yayin wannan aiki na gini. Ƙwararrun magina sun yi hasashen samun tangarɗa daga iska kasancewar tsarin ginin zai kai tsawon mita 828. An yi gwaje-gwaje kan yadda za a guje wa wannan tangarɗa. Masana sun yi ittifaki akan ɗora ginin kan tubali mai siffar tauraro, amma maimakon kusurwa 5 sai suka amince da kusurwa 3 domin ta haka ne za a iya juyar da akalan iska ko mai ƙarfinta ta yadda ba za ta iya illata ginin ba. Ƙari akan haka kuma, masana sun aza sassan ginin a mabambanta kamanni ta yadda benen sama ya ɗora na ƙasan shi sukewa duk a dabarunsu ta rage ƙarfin iska. To amma duk da haka ginin na Burj Khalifa yana motsawa ta sama, sai dai kasancewarsa an ɗora shi kan tubali mai kaurin mita 3.7. Ginin yana tsaikyan irin tsayin Mahadi Ture. Cikin tubalin ginin benen Burj Khalifa akwai dogayen ƙarafa da aka soka su cikin ƙasa har zurfin mita 43. Sannan aka kwaɓa simintin tubalin tare da gudajin ƙanƙara domin sauƙaƙa tsananin zafin Sahara. Zafin wannan yanki yana kaiwa maki 50 a ma'aunin Celsius. Don haka ne aka yi amfani da gilashi na musamman da ake kira steel stainless har panel 26,000 domin ba da kariya ga mazauna cikin ginin daga zafin rana. A ƙarƙashin wannan gini akwai fili mai faɗin hekta 11 da ke zagaye da shi, sannan aka ƙawata shi da famfuna masu feshin ruwa domin ado kawai. Waɗannan famfuna an kashe kuɗi dalar Amurka miliyan 218 domin kafa su, sannan an kewaye su da ƙwan fitilu har guda 6,600, kuma famfunan kan fesa ruwa mai tsiri har tsawon mita 150. Wani abin al'ajabi shine an dasa wata na'ura ta musamman a ƙololuwar ginin domin tattara iska tare da narkar da iskan ya koma ruwa, sannan ruwan ya gangaro ta cikin ginin zuwa wani tanki da ke ƙarƙashin tubalin ginin, wanda da shi ne waɗannan ƙananan famfuna ke feshin ruwa don ado. Ginin Burj Khalifa yana da matuƙar girma, da ma'aikata masu goge-goge suna shafe watanni 3 a kan aiki kafin su kammala goge gilasan da ke kewaye da ginin. Sannan nauyin ginin ya kai nauyin giwaye 100,000 ko kuma fiye da haka. Akwai na'urar elevator guda 57 a cikin ginin Burj Khalifa waɗanda ke ɗaukan mutane zuwa ɓangarorin ginin daban-daban. Ƙididdiga ya nuna cewa a kowace shekara masu ziyartar wannan gini sun kai mutum miliyan 1.8. Cikin ginin yana ɗauke da kasuwanni,
ofisoshi da hotel-hotel, sannan tare da gidaje na ƙasaita. Akwai gine-gine a cikin Burj Khalifa wanda yawansu ya kai 800, kuma mazauna cikinsu suna more amfani da kayayyakin alatu irin su ɗakin karatu da na taro, gidajen motsa jiki tare da ƙoramu na tafi da gidanka domin wanka. Wannan gini akan iya kiransa da aljannar duniya saboda irin tanade-tanade da aka yi a ciki da wajensa domin masu ziyara. Kowane daren ƙarshe na kowane shekara, miliyoyin maziyarta suna taruwa a wajen ginin Burj Khalifa domin halartar wasan maraba da sabuwar shekara. Kuɗin hayan gida a cikin wannan gini yana kamawa daga dalar Amurka 2,000 a wata. Idan kuma siya za ka yi, tsadan gida yana kaiwa dalar Amurka miliyan 1. A yanzu dai za mu iya cewa ginin Burj Khalifa shine gini mafi tsayi da duniya ta taɓa gani. Muna godiya da kuka ba da lokacinku wajen kallon wannan shiri. Ku daure ku yi mana like da comment kuma ku yi subscribe a wannan channel. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.